Research Center, cibiyar da ta kware take da kwararru akan binciken magunguna irin na addinin Islama. Wannan shahararriyar cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center tana magunguna daban-daban wanda suka hada da na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka daukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Ba nan wannan shahararriyar cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center ta tsaya ba, suna ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari yayin saduwa da iyali, yawan fitar iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga da ma hawan jini kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center. Karancin gani da kuma rashin haihuwa, matsalar istibna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda hakan yakan kai ga matsala ta rashin samun haihuwa. Matsalar ciwon koda, ciwon anta suna ɗaya daga cikin ayyukan da wannan shahararriyar cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center take ribawa. Sannan kuma cibiyar take da wakilai a manyan birane da ke arewacin Najeriya kamar Maiduguri birnin Shehu da Kaduna birnin Gwamna. Wannan shahararriyar cibiya take da babban ofishinta a cikin garin Kano, Zoo Road Amana Plaza kusa da Shoprite da ke nan cikin Kanon Dabo. Ina al'umman Nijar da kewaye, wannan shahararriyar cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Health Center ta shigo a cikin jamhuriyar Nijar inda take da babban ofishinta a babban birnin jamhuriyar Nijar wato Niamey, inda za ta ringa aika wa dukkanin al'ummar da ke faɗin ƙasar Nijar magunguna a duk inda suke a cikin jamhuriyar Nijar. Cibiyar mun kawo mata domin kula da lafiyar 'ya'ya mata. Salamu alaikum. Baba Dan Audu. Wallahi kuna tuna min da Saudiya. Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a fadin kasar nan haka zaka gan mu tsaf-tsaf. Ba ni Rufaida yogurt mai sukari. Sai kuma me? Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da karami. Sai kuma me? Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da karami. Sai kuma me? Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da karami. Sai kuma me? Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya karami da kuma na yara guda biyu. Sai kuma me? Sai ka bani rufai da pizza guda biyu, da rufai da shawarma guda biyu, da rufai da ice cream guda biyu. Sai kuma me? Sai abin da ya kawo ni. Yanzu kana so ka ce duka wayannan ba su suka kawo ka ba? Rufai da bread. Kuna da shi? A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, zaka ga muna sai da bread Rufaida a gurin. Rufai da bread? Mafi mishkila. Rufai da bread ga daɗi ga tsafta. Yarinya na ta yi min 100%. Ni fa da gaske nake son ta, auren ta ma nake so ne. Dalla saurara dalla kakkare nan hankali ban san ka bane. Ni za ka kalla ka ce mun kana son yarinya za ka aure ta bayan ire-iren wannan da kake so ka so sun fa san yaushe imani ya shigo ma da kai tana nan aure. Ba lalle bane ki auri wanda kike so, amma tunda zabin iyayenki ne, idan kika yi hakuri zaki ji kina son shi nan gaba. To ko akwai wanda kike so a can ne? Aure aka ce fa an daura min. Ya Kasai Global ya zo muku da irin sabon so. Labulan sirri. Me yasa ba za ki dauki wannan a matsayin kaddarar ki ba? Ba kowace mace bane fa take zuwa gidan mijinta a yadda take so. Wai shi wanda aka hada ni da shi din. Me yasa ya yarda? Ai sai ya ce baya so ko? Ni ma ba haka aka yi mun ba. Kawai bikira na aka yi a waya aka ce mu wai an daura mu aure da wata. Don Allah da wannan aure ba bashi wala ko kana so ko baka so. Labulan sirri. Ba ni da saboki a rakan fa na raboki da gidan iyayenki. Kaga in dai da kuɗi ba abin da ba zan yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Labulan sirri. Labari ne mai kayatarwa, ga tausayi, ga nishadantarwa, uwa uba, ilmantarwa. Labulan sirri. Ko tsinto ne akai, ya kamata a ce ni ma ina da yanci. Ai ba da sanin ki aka daura auren ba. Mu yi tafiya mu samu kuɗi. Kin bin umarnin iyayenka matsala ce ga rayuwar kama gaba daya. Labulan sirri. Ni ne sabulci. Allah ya Ni ne mahaukacin kare sai sarka. Wallahi yaran nan ya sake maka cikaro da shi sai na kai shi. Labulan
Labulan sirri labari da tsarawa Awwal D ya kasai, shiryawa kuma Hayatuddin Yakubu, ɗaukar nauyi ya kasai global, ba da umarni kuma shahararren daraktan nan Awwal D ya kasai. Ba za ki buɗe fuska kake na gani ba? Ki buɗe na ganki mana. Zai fara zuwa muku ranar Juma'a 1 ga watan April shekara ta 2022 da misalin karfe 8:30 na dare. Zai ringa zuwar muku a wannan tasha ta Tauraruwa TV. Zai ringa zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Muryar Jama'a TV. Ku daure ku mana subscribe ku danna ƙararrawa. Labulan sirri buɗe shi akwai kallo. Karambata, karambata, karambata. Karambata, Allah ba mu koye, gari ya waye, kunci zai yaye, mai kudi ya waye. Karambata, alƙalan duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya.